daga yau 1 ga watan Septemba 2021 mai girma ya ce daga karfe 6 na yamma zuwa 6 na safe a duk local government guda 13 na Zamfara state ba movement na motoci a shiga da fita. Duk inda ka samu kanka sai ka kwana a gun. Sannan a Gusau state capital ba movement na motoci daga karfe 8 na yamma zuwa karfe 6. So karfe 8 ya same ka a cikin Gusau to sai ka kwana sai karfe 6 kafin ka bar cikin gari. Na biyu kuma daga yau ne. Na biyu kuma shi executive governor ya ba da umarnin cewa duk makarantu na primary school da secondary school na cikin Gusau Zamfara state an rufe su. Saboda haka yana roƙonku mutanen Zamfara sai ku ba mu goyon baya mu samu ci wa burin zaman lafiya a Zamfara state. Na gode.